Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da yau, barkamu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. To masoyanmu maza da mata, a yau za mu tattauna akan fitattun jarumai, wato jaruman wannan masana'anta ta shirya fina-finan Hausa, ko kuma in ce muku jaruman Kannywood. Kuma za mu ƙara tattaunawa ne akan wasu abubuwa da suke faruwa a cikin wannan masana'anta ta Kannywood, wanda mutane da yawa suke ta yawan maganganu akan wannan abubuwa da suke faruwa a cikin wannan fitacciyar masana'anta ta Kannywood, wanda mutane suke ta yawan complain, suke ta yawan zage-zage da ƙorafe-ƙorafe a cikin wannan masana'anta ta Kannywood, wanda hakan ne yasa ake ta rigingimu daban-daban, rigingimun da sun kasa ƙarewa har yanzu, domin a koda yaushe za ka ji ana rigima tsakanin wane da wance, wance da wane, za ka dinga ji ana ta rigingimu, wanda rigingimun ya kai ga cewa ana rigima a waje sai ka ga ta shigo cikin gida, ma'ana ana rigima da ɗan fim sai ka ga ta shigo cikin tsakiyar 'yan fim, ko kuma ana rigima da wani ɗan can wanda ma shi ba ɗan fim ba ne, sai ka ga rigimar ta dawo ta cikin harkar fina-finai. Domin rigingimun nan da suke ta faruwa, haka ne yasa tsakanin wasu jarumai guda biyu, wannan jaruman sun sanu kuma an san su a faɗin arewacin Najeriya baki ɗaya, amma sai aka gano cewa suna ta rigingimu a tsakaninsu, hakan ne yasa ma ba sa taɓa yarda su yi fim a tare, wanda ana kawo wa wani script ɗin wani fim ko kuma wani abu makamancin haka wanda za su yi da wancan, sai ka ji ya goce ya ce yana da wani aiki ko kuma yana da wani abu makamancin haka, wanda an sha gwagwarmaya daban-daban, wanda kafin a gano hakan an sha mutuƙar wahala sosai, sai daga baya aka gano da ƙyar, kuma ba komai ne yasa aka gano ba, sai da aka haɗu a gurin wani taro, a nan aka tabbatar da cewa tabbas akwai abin da yake faruwa a tsakaninsu. Domin a lokacin an zauna ne ana cikin mitin, domin an shirya wani taro ne, taro mai muhimmanci, wanda ana ƙoƙari a tattauna akan abubuwan da suke faruwa a cikin wannan masana'anta ta Kannywood, domin har yanzu an kasa gane abin da yake damun wannan masana'anta ta Kannywood, domin kullum tana zaune jiya yau, ma'ana ba ta gaba ba ta baya, sai dai wasu ma da suke ta cewa wannan fitacciyar masana'anta ta Kannywood babu abin da take sai ƙoƙarin lalacewa da taɓarɓarewa a koda yaushe. Domin idan ka duba harkar fina-finai a da can, bayan ka ɗora fim a net, ma'ana ka ɗora fim ɗinka a YouTube, za ka iya sai da shi a flat kuma ka samu kuɗi sosai. A iya flat za ka samu kuɗaɗen da baka taɓa tunanin za ka samu ba, sai ka samu riba mai ɗimbin yawa, amma a yanzu ba dama ka sa fim a flat, domin iya kuɗin empty flat ba ƙaramin tsada ne da shi ba, ballatana ya ce za ka siyi leda ko kuma za ka siyi kwali ko wani abu makamancin haka, ga haraji ga wasu abubuwa daban-daban. Hakan ne yasa wannan masana'anta ta shirya fina-finai take cikin wani hali, take cikin halin kakanikayi, wanda su kansu masu harkar fina-finai suna cikin wani hali, wanda a yanzu har masu harkar fina-finai sun bi harkar sai da fim, sun koma wasu harkoki na daban, wanda wasu sun koma harkar littattafai, wasu kuma sun koma harkar robobi, wayansu kuma sun koma harkar sai da kayan gyaran wuta, wasu kuma sun koma sai da harkar kayayyaki na mashin ko mota, wanda wasu sun koma direbobi, wasu kuma sun koma wasu 'yan kasuwa daban-daban, wayansu kuma sun koma ma harkar noma, haka zalika wayansu kuma harkar aikin gwamnati suka runguma, wasu kuma sun koma harkar fatauci. Gashi nan dai mutane daban-daban sun karkasu gurare daban-daban, haka zalika sun samu sana'o'i daban-daban, domin suna cewa tabbas harkar sai da fina-finai babu abin da take kawowa sai wahala, domin sai ka zauna ka yi ne baka sai da fim ɗin naira 500 ba, to kaga baka sai da fim ɗin naira 500 a rana ba, kai kanka 500 a wannan lokacin ba za ta ishe ka cin abinci ba, ballatane kuma a ce za ka ci da iyalanka da kuma wasu abubuwa makamancin haka, kuma a hakan wai ana so a cikin naira 500 ɗin ka cire ribarka ta naira 20 ko naira 50, naira 470 ko 450 ita ce a matsayin uwa, to ta ya za yi jari ya zauna a nan? Hakan ne yasa mutane da yawa suka bar wannan harka ta sai da fina-finai. Haka ne yasa wayannan jarumai suka zauna suka tattauna domin su gano abin da yake faruwa a cikin wannan babban masana'anta ta Kannywood, kuma su gano menene matsalar su gano me za su farfado da wannan masana'anta ta Kannywood, kuma me za su a ci gaba da kallon fina-finansu kamar yadda ake kallo a baya, kuma me za su a ci gaba da sayar da fina-finansu kamar yadda ake sayarwa a baya, kuma me za su dawo suna farin jini kamar yadda suke da shi a baya, sannan me za su dawo ana jin maganarsu kamar yadda ake jin maganarsu a baya. Haka ne yasa suka tattauna, suka zauna suke ta yin mutum domin su ga cewa sun magance wannan matsala da take faruwa a cikin wannan masana'anta ta Kannywood. To a nan ne aka gano cewa tabbas tsakanin wayannan jarumai guda biyu suna zaman gaba, ma'ana suna zaman da bai dace ba, suna zaman da annabi ya haramta musu, domin dukkan wani wanda zaka zauna da shi ne ma
ya nema zagon ƙasa ko kuma a ce kuna zaman gaba da shi ba kwa iya zama guri ɗaya, to fa tabbas ku sani cewa ko kaɗan wannan zaman bai dace ba. Su kuma sai a lokacin aka gano cewa tabbas suna zaman da bai dace ba, domin a lokacin da aka zauna kowa yana faɗa albarkacin bakinsa, a lokacin aka gano cewa bayan ɗaya ya faɗa sai aka gano cewa ɗayan shi kuma yana ƙoƙari ya dinga kushe abin da yake yi. A lokacin shi ma bayan ya tashi ya ƙara mai da martani, har ya kai ga cewa sun koma kuma suna mai da martani a tsakaninsu. Tun ana ɗaukar abun wasa ne, har aka gano cewa abun ba wasa ba ne, abun faɗa ne, wanda har zagi da gorace-gorace da gulma da wasu abubuwa wanda ko kaɗan bai dace ba har suka dinga shigowa, wanda har ya kai ga cewa an fara dambatuwa a cikin wannan majalisa da ake tattaunawa. Duk da dai guri ne aka ware shi na sirri, kuma guri ne aka ware shi wanda ba kowa ne ake so ya san ma ana tattaunawa ba, tunda a wannan tattaunawa da aka yi ba kowa aka kirawo ba, wayanda aka kirawo kaɗan ne daga ciki, wanda matan da aka kirawo ma kaɗan ne, haka zalika mazan da aka kirawo kaɗan ne. Iya wasu jigajigai wato fitattun jarumai manya-manya tsofaffi wanda suka sha wahala a cikin wannan babban masana'anta ta Kannywood, iya su kaɗai aka kirawo a cikin wannan zama da aka yi. Hakan ne yasa ba kowa ne isan da wannan zama ba, amma dai su wayannan jarumai guda biyu sun tona kansu da kansu asiri. Hakan ne yasa ma har mutane suka gane cewa an yi zama domin a magance wannan matsala da take faruwa, domin manema labarai daban-daban sun yi tambayoyi daban-daban akan abubuwan da suke faruwa a tsakanin wayannan jarumai guda biyu, wanda har ake tambaye su shin menene yasa suke gaba, wanda ɗayan ya ƙara da cewa tabbas ga komai ne yasa nake gaba da shi ba, akwai wani abu da iya min wanda ban ji daɗinsa ba, wanda kuma ko kaɗan bai kamata a ce maƙiyinka ya ma shi ba, ballatane a ce kuma masoyinka. Da kamar a ce yana so na, ai ba zai taɓa min wannan abu ba. Wanda da aka tambayi wannan jarumi yake cewa shi ba zai faɗa da bakinsa ba, sai dai a je a tambaye shi da kansa zai faɗa, domin ai ya riga ya san abin da ya min. Haka zalika su kansu manema labarai suka ƙara tattaki domin ba su yi ƙasa a gwiwa ba, suka tafi zuwa gurin wancan ɗaya jarumin domin su je su tambaye shi menene yake faruwa, ma'ana menene tsakaninsu da wannan jarumi, kuma menene yasa suke gaba a tsakaninsu. Shi kansa a jarumin ya ƙara da cewa tabbas na san da cewa muna gaba kuma mun ɗebi shekaru ba ma jituwa, haka ne yasa bana taɓa yarda mu zauna a tsakanina da shi, ko da unguwa bana so mu zauna tare da shi, ballatane mai harkar fim ko wani abu makamancin haka tare. Duk da dai da cewa shi da kansa ya san abin da ya min, domin abu ne wanda ya yi min shi ban ji daɗinsa ba, kuma na fi sati biyu na kasa mantawa da abun, wanda a ranar da ya min abun na kai kwana 3 ban yi bacci ba. Hakan ne yasa na ƙudiri niyyar cewa ba zan taɓa yafe mishi ba, kuma sai na yi mishi abin da ba zai taɓa mantawa a doron duniya ba. Sai dai mu ce masoya ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan YouTube channel namu mai suna AA Kasada TV, ko kuma AA Doka TV, ko kuma Real Ɗan Mama TV. Ku yi subscribing kana ku danna ƙararrawa domin dukkan abin da muka samu kuma ku same shi.